yawa sai wani kamfani suka kawo mana na quick teller suka kawo mana POS ɗinsu, to shi ya sha bamban da na banki, saboda shi wancan na bankin T+1 ne, in kai transaction sai awa 24 zai sauka, kai zai yi approve amma kudin ya ba account ɗin customer, kai kuma ba zai saukan ma ba sai nan da awa 24. shi kuma wancan na quick teller da suka zo da shi sai suka zo da shi instant zai shiga, amma su kuma ana charges. To lokacin sai muka ringa raba agent din wannan POS din suka je suna transaction da shi. Sai kuma abu na hudu sai face money suka zo su kuma 2015, ina ga 15-16 ne face money, su ma sai suka zo da wallet ba account ba ne, saboda ba zan manta ba akwai wata mata ba zan iya tuna sunanta ba, irin ya America ce, sai ta ce za ta tallafa wa mata a kan su shiga kan agency banking, amma za a amfani da wannan platform din na face money, saboda a lokacin Kano, Katsina, Jigawa aka yi training din. Kano mutum 150, Katsina mutum 150, Jigawa mutum 150. mu muka yi training din na Kano, amma dai yana onda da kamfanin mu. A lokacin aka bude musu wannan wallet din na face money, sannan kuma aka ba su tallafin 50,000, sannan kuma da wata waya ta face money wacce za a dora musu application wanda za su ringa zuwa gida suna transaction, suna cash in cash out. In mutum ya zo a tura mai kuɗi za su tura. To a haka dai face money ta zo daga bayan lokacin contract din da suka bayar ya wuce, sai kuma suka zo suna creating agent da kansu maza. Da suka yi creating lokacin mu kuma contract din mu ya kare, suna creating agent kansu maza. To daga nan ma CBN sai ta fito da tsarin wannan cashless policy din, wanda sai ta ɗauki wannan cashless policy din gurungun state 10 ta bawa shi mai gidanmu, shi Aminu Bizi kenan. A lokacin aka yi wannan zagayen na state 10, ina ga irin dai na arewa, Kano, Kaduna, irin su Maiduguri, suwaye duka dai su Zamfara, haka su Sokoto, da aka yi wannan aikin aka gama. Shine lokacin da cashless policy ya shigo. To daga nan kuma sai aka zo an gama wannan, sai aka zo kuma aka shigo irin sabga e-naira yanzu da muke ciki, wacce e-naira platform ne na CBN ne ta creating abinta, saboda ana ta complain akan wallet ana samun matsala da shi, ana samun matsala akan wallet. Saboda ba zan iya manta ba, akwai wannan wallet din da muke magana da kai yanzu na Ofe, wanda a cikin shi ma ni an ɗeban mun kuɗi 800,000, wanda har yanzu na dai samu ɗaya daga cikinsu wanda ana ɗan biya na kuɗin a hankula ma. To saboda matsalolin da yake complain ya yawa a CBN, sai CBN take so za ta kashe wannan wallet din, sai ta ce duk wanda yake da wallet to ya yi kokari ya samu lasin na CBN wanda za ta mai da su banki. Ya bar wallet ya koma banki, sun san suna da details ɗinka da komai da komai, saboda yanzu idan yan yawu sun ɗebi kuɗinka sun sa a wallet, to kuɗinka wannan kuɗin ya tafi, saboda ba a iya ganin details ɗin wallet. Wani wallet ɗin da za su sa kuɗi ma wani ɗan kudin ne ya creating ba a san shi ba, su kawai za su je su cire kuɗin su yi abin da za su yi da shi. To ba a iya tracing wallet, shi yasa to CBN take so ta dakatar da wannan wallet din. Tunda mutane sun lari da wallet, sai ta fito da wannan e-naira din. Shi wannan e-naira platform ne da CBN ta fitar da shi, wanda kuma shi idan za ka yi transaction a cikinsa ba za a caje ka ko sisi ba. Shi ne ma wannan tsarin da aka shigo da shi na rage hada-hada kuɗi a hannu. To so ake ko me kayan miya ka je ka siya kayan miya naira 100 a gurin shi, to ka tura mai, saboda babu cash kamar yanzu yanda muke fama a halin yanzu. To za mu ga kuma matsalar wannan abin da ya zo network ne, amma abu ne mai kyau, saboda ka je siyan abu ba sai kana yawo da cash ba, kawai zan cire wayata ne in ma transfer. Da a ce network din mu yana tsaye mai kyau ne,
to wannan abu ne mai kyau. To amma matsalolin da ake fama da shi, kaji za ka yi transfer ɗin ma ta gagara, kaji POS za ka cire kuɗi babu kuɗi, kaji ATM cirewa babu abin da za ka siya. To wannan shine abin da yake damun ma yanzu. Sannan kuma sai magana da kake ta kamfanin BZ Mobile, wanda duk bayanin da nake a kansa nake, wayannan da abubuwan da nake faɗa ta ƙarƙashinsa duk suka taso. Don duk wani banki da zai fitar da wani platform nashi, BZ Mobile shi yake ba a talla. Haka CBN in ta fito da sabon abu, BZ Mobile take ba a talla. Haka kamar gwamnatin jihar Kano, mun biya revenue na yan keke napep, na Ministry of Commerce, na Business Premises, duka har gwamnatin jihar Kano tana ba mu shi wannan contract mi. Don a yanzu ma akwai contract na 'yan kasuwa still da na irin ID card da ake, to shi ma kamar ATM ne, duka yana wannan wannan kamfanin. Sannan kuma maganar POS da kake yanzu, alhamdulillah ni ba abin da zan ce, na ƙaru sosai a POS saboda ina da shago a yanzu guda 3, kuma alfarma iri-iri kala-kala ta sanadiyar wannan business ɗin na babu wanda ba ni da shi, daga ɓangaren plumbing da nema na farko zuwa wannan na biyu. Saboda na san manyan mutane ta ɓangaren plumbing, na san manyan mutane 'yan majalisu, manyan 'yan siyasa, haka manyan mutane su lauyoyi, baristoci, haka duka na sani ina da su. Ta ɓangaren aikin ruwa na ma haka. To kaga babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. To alhamdulillah, lokacin da nake karkashin BZ Mobile, dama kamar na faɗa a farko, shi BZ Mobile ba wai in ya ɗauke ka aiki ya ɗauke ka zai ringa biyan ka salari ba. Shi wannan sana'ar da ya nuna ma ita ce abin da ya ɗora ka a kai, in dai ka je ka bi za ka samu abin da kake nema. To alhamdulillah nake karkashin kamfanin shi, har yanzu ina ciki, kuma kamar yadda na yi magana ina da shaguna na hawa personal guda 3 wanda nake business dina a ciki, kuma ta ɓangaren shi na samu, tunda da ban koya ba zan iya zuwa in buɗe wannan abin ba. Sannan akwai wayanda suke zuwa su fara sana'ar sama ta ka, to idan suka shiga wannan sana'ar sama ta ka ba su koya ba, kawai ka saba kawai ka cire ka bayan ne, to za ga suna ta samun irin matsaloli na transaction, ya ma yi decline, baka sanya za ka yi da customer ba ko ka yi menene, za ka ga irin suna samun challenges sosai. Ba kamar mu ba da idan ya yi decline mun san me za mu yi ma, za mu ce ka je ka yi abu kaza, ka ba hanya kaza, ka ba hanya kaza, za ka samu sauƙin abu. Sannan akwai kamar shagunan da nake da su, kowanne shago akwai yara mutum 2 a ciki. Shagona na farko da na fara buɗewa a nan Ibrahim Kunya Housing Estate, ina ga na buɗe shi 2016 haka to 17 na buɗe shi, kuma har yanzu yana nan a nan Ibrahim Kunya. Kuma akwai yara a ciki, muna yin BBN, muna national ID card, muna open account, muna yin ATM, open account na bankuna da yawa muna yi. Sannan kuma mu ma ATM instant a gurin. Idan muka ma BBN ɗin ka fito za mu buɗe ma account mu ma ATM ba tare da sai ka je banki ba. Sannan muna yin national ID card, shi ma wannan national ID card ɗin in kai nan gurin mu za ka zo mai printing mu baka. Sannan muna yin BBN ɗin ma in kai yanda muka yi ta banki ce, ya danganta da platform ɗin da muka yi amfani da shi. Muna amfani da platform na Jais Bank wanda muka yi BBN ɗin su ce, sannan akwai platform na kamfanunuwa wanda aka ba su dama su yi. To duka muna yin wayannan abubuwan, kuma kowanne shagona in ka je za ka samu ana wannan abun. To ba iya POS ɗin muka tsaya a shagunan namu ba, muna yin wasu business ɗin wanda idan babu wannan akwai wannan. Don ko yanzu da cash yake wahala, shagona za ka je ka tara ana open account, ana yin ATM, ana komai, ba sai lallai da POS ba. To ina da yara wayanda su wannan ko wannan kai POS kake yi amma ka iya wannan abun, amma ka kula da shi saboda kar a samu matsala a shi. Wannan buɗe account yake, wannan BBN yake, wannan national ID card yake. To suna da yawa haka. Amma shi shagona na farko shine tunda babba ne, shine duk ake wannan abun a ciki.
su kuma yancan shagunan da aka samu wannan ana BBN ana open account amma ba a national ID card, sai dai in ka je a turo ka nan babban shagon. Sannan akwai challenges iri-iri kala-kala, saboda challenges din ya fi karfi a network. Idan bangaren cire kuɗi ne ka zo an cire ma kuɗi ya yi decline, an yi debiting ɗinka kuma kai ba a baka cash ba, kai da ka ce kawai sai an baka, sai dai kai ta fama da mutum ƙarshe ka tura shi ka ce sai dai ya je banki ya yi complain ya cike wani dispense error form ya yi complain za a damai da kuɗinsa. To idan banki ta yi nauyin bata da shi ba, mutum zai zo ya ta pressing ɗinka, shi babu ruwan shi, sai ka ba shi kuɗin shi tunda POS ɗinka ne. Wani ma ya ce ya je banki an cire mai kuɗi, shi mai banki sun je sun ce ka dawo gurin mai POS guri yana kuma baya gurin mu. To ƙarshe ma ni zan ɗauke ka mu tafi bankin je musu bayani, sai su ma gyaran da ya kamata. Wani lokaci ga kwana 2 ya dawo, wani 3, amma saboda mu bankin mu kamar kishiyoyinsu ne, idan kai magana kamar kishiyoyinsu ne mu, idan muka yi abu sai su ce kawai yana gurinmu. To shine kawai wannan abun ne, irin wannan challenges ɗin su ne muke samu a ɓangaren sana'ar POS gaskiya. To alhamdulillah gaskiya na ji daɗi sosai da irin kiran da aka yi mun, kuma na zo saboda wannan shine kira irin na farko da aka yi mun, saboda gaskiya ban taɓa irin fira haka ba akan a kirawo kama a ce ka zo ka ba da wani tarihi naka ko na ya kai gwagwarmaya, ni ba wanda ya taɓa yi mun gaskiya. Amma kiran da aka yi mun na ji daɗi sosai, na gode Allah ya saka da alkhairi. Sannan wannan gidan talabijin Allah ya ƙara shi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗa shi. Sannan kuma Allah yadda in dai akan matasa ne, duk wata gudunmawa da ake bukata a shirye muke akan mu bayar, saboda mu ma matasa ne, ba mu zata za mu kai haka ba. Kawai Allah dai ya buɗa kuma alhamdulillah muna jin daɗi. Na gode Allah ya saka da alkhairi.